hange tsaya na baka labari mai tashe ake wa kyautuka tare duka uzurina na jingine shi a kanke ne duka tanadina na ajiye shi a danke ne ina zan je na samu wacce nake buri ta mintarwa da zuci za ta yi annore mai kyan suna kin zarce mata yi tare na rasa ki ai dole za a yi mangori mai suna ki zo mu haɗa numfashi ganin kwayar idan kike sakanne shi na kan ji kamar a zo cikin cakan mashi na kan ji kamar ne